Assalamu alaikum. Shin kun san cewa duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma wata 6 kenan baya a zirin Gaza, har yau ba su samu kwanciyar hankali ba ta yadda ta kai ta kawo har yanzu ba su samu damar binne mamatansu ba? Ku biyo ni a wannan bidiyon don ku ga yadda halin da suka tsinci kansu da suke ciki. A bidiyon nan zan nuna muku wani magidanci wanda yake fuskantar irin wannan bala'i. Matarsa kawai sai mahaifiyarsa sai kuma ɗansa kaɗai ne ya samu damar binnewa da hannunsa. Ya rayu ne sakamakon cetonsa da aka yi a ƙarƙashin baraguzan harin da Isra'ila ta kai. Amma kuma kashi ba samu damar ceto 'ya'yansa ba har guda 4. Tun daga wannan lokacin Abu Muhammad ya kasance yana rayuwa ne a gefen ruwan nan rusasshen gidan nashi daidai da sansanin gudun hijirar Al-Buraiji. Yayin da su kuma 'ya'yan nasa gangan jikinsa ya kasance a cikin wannan baraguzan ginin ba samu damar ciro su ba. Yau shekara 3 kenan ina ta ƙoƙarin yadda zangana na ciro su amma abin ya gagara. Gaba ɗaya baraguzan na kankare ne, babu yadda za a yi a iya ciro su. Dole sai dai in har za a yi amfani ne da manya-manyan kayayyakin aiki. To kin gani ta yaya za a yi na iya? 2 daga cikin 'ya'yansa waɗanda suka tsayar da rayuwarsu yanzu haka suna a birnin Alkahira, yayin da ake ba su kulawar asibiti da gaggawa ba tare da iyayensu ba. Hakika wannan tsagaita wuta kamata ya kasance cewa an samu sassauci na ɓarin wuta a wannan yanki na Gaza, ta yadda mutane za su samu gidajensu su kuma haɗu da 'yan uwansu waɗanda suka rasa a yayin wannan yaƙe-yaƙe. Amma tsawon watanni kenan har yanzu wannan burin ta ƙi samuwa. Har yanzu akwai kiyasan sama da mutane 10,000 sun ɓace a wannan yanki ba tare da an ji ɗuriyarsu ba. A cikin wannan ginin kawai akwai gangan jikin mutane sama da guda 50 waɗanda ginin ya rufe ba a samu damar ciro su ba. Tun watan Oktoban shekara ta 2023. Tsawon wata 6 kenan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta amma har yanzu babu wani abu da ya canza na zo a gani a wannan yanki. Wannan kenan. Hakika yaƙi masifa ne. Ya Allah ka kawo wa al'ummar ka ɗauki. Ya Allah ka ceci Falasɗinawa daga hannun wani azzaluman Yahudawa. Na gode.